ranka ya daɗe bai kamata a yi mana hawan kawara ba. Wannan matar da kake magana Binta ne shi sai da suna kowa. Ai ban taba kallanta a matsayin wata wadda ta barazana a gare ni ba. Ni a takaice ma kallanta nake kamar wata yar tsakuwa ce wadda zan iya take ta lokaci guda. Ni kake ga wannan wallahi na ga mu. Kai ne haka honorable ya haka haba excellency haba da Allah ka sake shi illa rashin jituwa aka samu kuma mun zanna da mambobin mu mun tattauna kuma mun dinke kanmu. Karka ja mun da wani ba zai magana ba zan ce komai ba. Ali kar ka dauka nan kai ta a duniya wallahi Allah na kallon ka kuma za ka ga sakayya kafin ka bar duniyar nan ba abin da za ka yi. Kaji wallahi a ringa mai yarinyar nan magana ba da ba zan kakkarya ta a gidan nan ba. Za ka kakkarya ta? To bismillah karya ta. Ga ka ga ta karya ta gani nan da kai a gurin. Mummy kyale shi wallahi baka isa ba sai dai mu karya juna ni da kai. Fi zan iya gaba da ni da tirelan Dangote shaƙe da siminti Allah. Ka gani kuwa duk sanyin ice cream akan ka zan iya sha. Wow. Kowa ya cito da ni ya sha. Duk mutumin da ya sake ya shiga gona ta wallahi ba zan kyale shi ba. Ka sake kar ka sake ni ba irin wa'innan matan bane wanda suke neman duniya sama da lahirar su. Ya kamata ka dinga tantance irin matan da zaka dinga mu'amala da su kuma Allah ya tona maka asiri. Duk inda yake ku je ku nemo mishi ku yanko min dan yatsan nashi ku kawo min aimin farfesu in cinye. An gama ranka